Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai sauraro za mu so ka biyo mu a cikin wannan bidiyon na cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Fuskar Hausa TV. Idan har wannan ne ya kasance zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu dama ya faranta mana ranmu mu jure mu ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shirye a cikin wannan sabuwar tasha tamu wadda ake mata lakabi da Fuskar Hausa TV. Za mu so ka biyo mu a cikin wannan shirin domin mu nuna ma cikakken bidiyon Jamilun Jidda Season 2 Episode 14. Idan har ka jure ka biyo mu a cikin wannan bidiyon, za mu nuna ma cikakken bidiyon Jamilun Jidda Season 2 Episode 14. Kamar da yadda kuka sani dama an tsaya ne a Season 2 Episode 13 kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. To a cikin Jamilun Jidda Season 2 Episode 13 idan baka manta ba an tsaya ne. To idan har ka biyo mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, za mu nuna ma Season 2 Episode 14 Jamilun Jidda, wannan shiri mai dogon zango wanda yake faranta muku ranku. Kar ka manta, idan har wannan ne zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka wacce ake mata lakabi da Fuskar Hausa TV, wato sabuwar channel ɗin tamu. Idan har ka danna mana subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa, hakan ne zai baka dama daga mun saki sababbin shirye-shiryen wasu zo ma kai tsaye, kuma hakan ne zai ƙara faranta mana ranmu mu ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shirye. Kuma hakan ne zai baka dama daga mun saki sababbin shirye-shiryenmu su zo maka kai tsaye. Wato kenan idan ka danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa. Mai sauraro za mu so ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin mu nuna ma Jamilun Jidda Season 2 Episode 14. Dama in baka manta ba an tsaya ne a Season 2 Episode 13. Kar ka sha'afa kana sauraron mu ne a wannan sabuwar tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Hausa TV, ka danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa. Mai sauraro idan ka danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa, hakan zai baka dama daga mun saki shirin Jamilun Jidda Season 2 Episode 14 ya zo maka kai tsaye. Idan har kana so ka kalli Jamilun Jidda Season 2 Episode 14, to wannan tasha tamu mai albarka nan ba da jimawa ba za ta saka ma zababba shirin, wato Jamilun Jidda Season 2 Episode 14. Ta yadda za ka gani da zarar mun ɗora shine ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ka rubuta mana me ra'ayinka a comment section, me kake so a yi idan an dawo. Mun gode da jimirin sauraronmu.